Malam Sadiq. Ya gari. Lafiya lau. Sallan auren ku goma ne? A'a. Wannan uwar kula haka. Ba kan da labarin ɗaurin auren Alhaji Tasiri ɗan kasuwa ne? Ai da sauran lokaci. Yau 29 ga wata fa, kuma auren nan sai 6 ga wata. Malam Sadiq, kwanaki da azumi kai kace bana higa jama'a. Don haka yanzu zan je ɗinyar makaho ta ne na kawai a hannunsa. Kuma yanzu nan daga gurin tela na nake. Na ɗauko na karɓo ɗinkuna na saboda ɗaurin auren Alhaji Tasiri ɗan kasuwa. Kuma za ku je kuke nan. Ƙwarai ma kuwa. Ai dole ma mu je saboda ga na yi min halaccin da ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba. Saboda ka gane wannan wayar shekara ta 3 a hannuna ba da nake siyan waya a hannunsa in dai ba shi ba. Wannan ka ganta wajen shekara ta 3. To mu dai mun yi gaba tukunya ta toka a gaban mu. Ya nan ba a cici ne. Wallahi. Haba yaya, ya kake tuwatsu mana kaya haka? Ka su watsu mana kaya kake waje babu dalili. Allah ma nan karkara bai wai ina dan yi shedodin da na kana sa kana wasu da su ne. Ka zo ka dauko min zuwa ko da tsana ka yin dare. Baka san me yake damuna ba? Ka san duk kana babu wanda zai maka yi. Ka zo sai firgita mai daki kana watsu mana kaya. Haba da Allah. Ka zo daki sai. Idan Allah ma nan karkara nan mu in za ka dauko min ka dauko min daurin aure nake son zuwa mai matukar muhimmanci. Hawa. Wai wannan daurin auren nawa ne? Ka zo sai bikitan kaya kake akan wannan daurin aure. Kai yanzu baka da labarin daurin auren Alhaji Tasiri dan kasuwa? Ni ba za mu wannan daurin auren ba. Mutum shi ba ruwansa da mutane ba ruwansa da jama'a. Ni ba zan je ba. Kuma shaddar ma ba zan bayar. Ai ko in dai haka ne baka san waye Alhaji Tasiri dan kasuwa ba. Mutum ne mai sanin ya kamata, mutum na mutane. Kai in dai mu'amala ce da mutane wannan kad ne wallahi ba shi da wata matsala. To gaskiya in dai wannan magana da ka faɗa gaskiya ce. Dama kun dinki da na kayi mana guda biyu tun da sallah ba dinka ba. Yanzu na san ya dinka mu je mu karbo su kawai mu saka sai mu je mu daurin auren nasa. Kai golden dan uwa shi yasa nake son ka. Mun fito ku fito mu soma abun gana lokaci wancan ba za mu yi ba. Haba kai, A'a ki dauki zare ki bar auduga. Kin ji dawa ke da zangarniya. Yar uwata ki dauki zare ki bar auduga in kin ji ni dawa ke da zangarniya. Hayye ke kaza da tone bana kai ki tono garyan ki dan kaddara ta fi fata kaddara ta fi fata. Ya ba za a yi ba mu zuwa. Kai da Allah ko ina kana nan ne? A to kai harka ta Allah kuma ko ina muna nan. A gaskiya ne babu ɗaya kai ba a yi da kai. Gaskiya ne wannan. Assalamu alaikum jama'a. Muna farin cikin gayyatar ku Zuwa wurin ɗaurin auren Alhaji Tasiri ɗan kasuwa. wanda za a yi kamar haka. Shi daga watan 5 shekara ta 2023 karfe 2 na rana a garin Dirimi. Jama'a sai kun zo in ba ku gamu ba muna cikin kula.